ba ne da haka izala mala akwai albarka ga wannan kungiya ina fadi wa yan dare ku ko su gane ko ba su gane ba ko sun yadda ko ba su yadda ba izala ta canza su kuma izala ni'ima ce ga dukkan duniya a yau ya jama'a ku dubi ƙwariyar Jos ku tuna da ku mazauna Jos wanda aka haifa nan ko kuma in ba nan aka haife ka ba ka san Jos fiye da shekaru 40 nan baya kai ka san Jos da ba rikici ha kai layin Balarabe waɗansu arna aka yi wasu sunansu karuwan arna akwata wasu sunansu ko yadda ka san za a kasa gyaɗa haka take suke kasa kansu za su zo su yi layi namiji ya zo ya shiga da ita ya yi abin da zai da ita ya biya ta wani ma haka har ina suke yanzu da nan Bauchi Road ai adan layin shi ne karuwai ina suke ai da in gabi aminan layin zana ko layin mangwaro banda yan karta maza da mata ba abin da kake gani ina suke yau haba jama'a Allah ka jiga Sheikh Ismail Idris Allah ka saga wa malam da alkhairi Allah ka taimaki Sheikh Muhammad Sani a hajin gir izala mala in kana neman canji na gaskiya daga sharri zuwa alkhairi to izala ta yi wa duniya da wallahi malam abin da ake a garin nan wani abin in ka tuna wani kai kamar ka fashe da kuka wani kuma zai ka kama dariya yanzu da bori a garin nan malam yan bori yara ba ku sani ba ba ku san an yi ba da ku sani ba bori bota aljanu da aka yi a garin nan da inda je garin nan ba wai ina barin garin nan ba in ka tafi kai in ka tafi ka tsuna ka raba mana ka je ka ga yadda layuka suke da din layin da ake unguwa da ake kira sabon gari din nan ta katsa abin nan sabuwar unguwa ta katsina wallahi malam ba layin da ba dan daudu akalla goma da goda rana muka zo za mu shige ina kan keke na muka bi da wani layi akwai wani dan daudu ana cewa shi Alhaji Bello Allah ya sauke shi dan da sharri yake da muka zo za mu shige na littafai na na bayan keke na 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 abin nan na daura zan tafi makaranta malam ba gaisuwa ne wallahi malam da yake shedan ya koya mu ai shi Alhaji Bello yana magana kai ka ce ma namiji ne wai gafara nan ga maza nan wai shi ba namiji bane ba wai mace ce to duk unguwar baki ɗaya haka suke kai yanzu in ka je babu ina tsammani kuna da labarin wani ba ma tsammani ba wanda zai ce bai san Alhaji Amuri na Funtuwa ba a ƙasar nan dan shata ya wasa shi a masa waƙoƙi Alhaji Amuri na Funtuwa sa'i sa'in Katsina da wannan bawan Allah yadda ya ɗaure wa karuwai gindi a cikin garin Katsina kai kaɗan ka taɓa karuwa da haka abin nan duk wacce ta haifi ɗa shi ne mai sayo rago ya gina wani gida mai ɗakuna fiye da ɗari karuwai ne a ciki ana nan muna ta wa'azi mana muna wa'azi gani ga Sheikh Yusuf Sambo ga Yakubu Musa ga marigayi Dr. Adasan Sa'id ga marigayi Malam Ibrahim Bawa ga Malam Adamu Girbo ga Malam Bawa Kafancan da shauransu wasu ma namance da su malam muna wa'azi a hankali sai Allah ya shirya da Alhaji Amuri na Funtuwa sai ya ce to ko ya yi kasan mutanen mu dama a sharfa nan bari dai karfi ba ku koma da wanda zai je ya rama da wanda aka bari gishirwa da ya ruga a shirya ce kowace ta koma gidan ubanta in goma in kuma ba za ta in goma haka ba to ta tuba wacce duk ta tuba kuma ta yi sibra'i to shi zai biya sadaki da kansa wanda yake son ta zai bashi sadaki a daura aure malam waɗanda Allah ya shirya da su suka shiryu suka daina karuwanci sai ya ce to gidan baki ɗaya ya ɗauka ya ba mu fi sabilillah yanzu haka gidan yana nan sai da shedan ya zo ya raba izala ɗin nan shine ban san me suka yi da gidan ba da baya malam mun san abin da Allah ya sa muka sani mun daɗe a wannan aiki Alhaji Amuri na Funtuwa
Allah ya saka mai da alkhairi sa'in ka tsuna ku ji yadda Allah ya masa farko tarihin ba dadin ji a ƙarshe kuma tarihin akwai zadi ba ma zaki ba ma zaki ba yafi zumuwa haka Allah ya ce miki wannan bawan Allah ba to kai ka dan kuma ka baci izala ina tuna su Alhaji Balla Ingawa su Alhaji Muhammad Barda mahaifin Sa'idu Barda gwamnan Katsina na waccan lokaci.